akwai wanda ya yi tambaya game da addu'a bayan sallar farilla. Wasu suna cewa ba addu'a sai bayan sallar nafila banda ta farilla, kuma a wancan karatun na yi maganar addu'a bayan sallar farilla. Yawancin malamai sun tafi akan wato istihbabin ko yiwuwar addu'a bayan mashru'iyatul du'a ba'da salawatil mafruḍa, wato shar'ancin yin addu'a bayan salloli na farilla. An samu kaɗan daga cikin malamai kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da Majalisar Ibn Qayyim, daga cikin kuma na baya-baya kamar Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullahu ta'ala, suna ganin cewa addu'a tana kasancewa ne a cikin sallah kadai, wato bayan tahiyar karshe, wato a karshen tahiya ta karshe. Amma bayan sallar farilla sai dai mutum ya azkar na bayan sallah. Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad ya wato yi magana mai faɗi akan wannan, kuma ya tsananta game da wannan matsala din. Amma da yawa daga cikin malamai sun saba ma wannan, suna ganin cewa ana iya yin addu'a bayan an yi sallama, bayan azkar, wato bayan mutum ya yi zikiran da ake bukata sai ya yi bayan ya gama sallah. Zai iya yin addu'arsa ya roƙi abin da yake bukata, wato du'a'ul mas'ala. Ibn Hajar al-Asqalani a cikin littafin Fathul Bari kitabud da'wa, a cikin sharhin Sahih al-Bukhari Fathul Bari can kitabud da'awat, Ibn Hajar al-Asqalani na da karkashin hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas na addu'o'in da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa, ya ce kada ya bar yin su bayan kowace sallah, la yad'uhunna dubura kulli salawat. Karkashin wannan hadisin Ibn Hajar al-Asqalani yayi magana akan wannan mas'alar, inda ya kawo wasu nusus waɗanda a ciki suke nuna cewa ana iya yin addu'a bayan sallar farilla, ana yin addu'a ba'da salat al-mafruḍa. Wasu daga cikin malamai suna cewa maganar Ibn al-Qayyim da yayi a Zadul Ma'ad ba ta nuna yana hana yin addu'ar bayan sallar farilla mutlaqan, yana hana yin ta ne bayan sallar farilla mubasharatan qabla al-azkar. Amma lafazinsa, maganganunsa a ciki suna nuna cewa ya yake eko haka, eko nake ji kamar akwai eko, ya nuna cewa ana iya yin addu'ar bayan an gama azkar. Cikin lafazin, cikin kalamin Ibn al-Qayyim ana iya fahimtar haka, akwai nassin da ya nuna haka. Saboda haka shi kansa Ibn al-Qayyim ba ya hana yi bane gaba daya, ya hana daga mutum ya gama sallama kawai ya shiga roƙon abin duniya, maimakon yayi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi bayan ya gama sallama mubasharatan, da istighfari, da fadar Allahumma anta salam wa minka salam, da yin tasbihi, da tahmidi, da takbiri, da tahlili wanda ake yi bayan sallah, da yan azkar da suka zo a sunna waɗanda ake yin su bayan sallah. Gabanin mutum yayi wannan kawai ya kutsa ya shiga roƙon abubuwan da suka shafi rayuwarsa ta duniya, bukatunsa ne yau da gobe. Cito wannan shine abinda Ibn al-Qayyim ya hani kansa, amma bai yi hani akan cewa bayan mutum yayi waɗancan azkar ba, yayi addu'o'in da yake bukata.